mun tuwo mun wahala ne kai no ina jin ka ni duk ya biya ta kula yin lisa da alamu ne ne kashin kila ne duk yunwa bai kuka ji gaskiya muna ci a to madalla kada ka kani Allah ya yana to ko saboda an gani samu kudin an ga sai ka san yunwa ne kan wagga da ke ina ga daga nan habba diban kuma cin gobe ne shaka da ni kai na aiki cikin ku saboda an gani samu kudin sai a kaga ku ba ku ji wani da ya hido ba hallan wani na kai baka ji ba gaskiya ban da labari ilaha illallah muhammadu rasulullah in ka ji ana haɗin lailatul qadar wannan aka haɗu da cikin azumi kwarai kai lalle jirgi ya muku tasha gaskiya ba mu da labari no ba mu shago amma dai nan zaune ka ta ka san haka ka to muna da wani labari kwanakin baya kace mu zaɓi wane zai muna alheri kara ga itace mun kare bayan ka yanzu ga inda yanzu inda ta to gadi ni kai gidan gawa yanzu saurara kai baka iya shan labari ba ko ina jin ka waɗi a'a yanzu in ka ji ana haɗin lailatul qadari